Tsadar man fetur shine babban abin da yake takura mu a rayuwarmu ta Najeriya, wanda hakan ya samo asali saboda abubuwa guda biyu: tashin dala da kuma cire tallafin mai. Samun sauƙi ga wannan matsalan zai matuƙar dakushe tsananin da ake ciki. Shi yasa daga cikin abin da masu zanga-zanga suke nema har da dawo da tallafin man fetur. Tallafin mai wasu kuɗaɗe ne da gwamnatin tarayya take warewa domin siyo tataccen mai daga ƙasashen waje zuwa Najeriya. Kenan idan za a iya tace shi a gida Najeriya, babu buƙatar siyo shi daga ƙasashen waje, babu buƙatar tallafi. Matatan man fetur da Dangote gina a Najeriya za ta kawar da wannan matsalan, amma sai aka samu wasu masu zagon ƙasa wato makiyan ƙasa. Amma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya daka musu tsawa, ya kuma ba da umarnin a sayarwa da Dangote ɗanyen man fetur, kuma za a yi wannan cinikayya ne ta hanyar naira. Wannan yana nufin daga yanzu tashin dala ba zai shafi man fetur ba, tunda a nan za a tace a sayar, babu buƙatar tallafi watan subsidy. Daga yanzu an riga an yi maganin wannan matsalar. A maimakon zanga-zanga, mu ƙara haƙuri kaɗan kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya roƙe mu. Sauƙin da muke nema yana nan zuwa, insha Allahu. An yi ƙarin albashi, an buɗe boda na tsawon wata 5, sannan an bai wa Dangote dama ya samar da mai arha. Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai watsi da koke-kokenmu ba. Wannan nasarar daga Allah take. Idan muka gode masa sai ya ƙara mana. Zanga-zanga ba ta haifar da ɗa mai ido. Mu kula, mu nesanta kanmu. Tsadar man fetur shine babban abin da yake takura mu a rayuwarmu ta Najeriya, wanda hakan ya samo asali saboda abubuwa guda biyu: tashin dala da kuma cire tallafin mai. Samun sauƙi ga wannan matsalan zai matuƙar dakushe tsananin da ake ciki. Shi yasa daga cikin abin da masu zanga-zanga suke nema har da dawo da tallafin man fetur. Tallafin mai wasu kuɗaɗe ne da gwamnatin tarayya take warewa domin siyo tataccen mai daga ƙasashen waje zuwa Najeriya. Kenan idan za a iya tace shi a gida Najeriya, babu buƙatar siyo shi daga ƙasashen waje, babu buƙatar tallafi. Matatan man fetur da Dangote gina a Najeriya za ta kawar da wannan matsalan, amma sai aka samu wasu masu zagon ƙasa wato makiyan ƙasa. Amma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya daka musu tsawa, ya kuma ba da umarnin a sayarwa da Dangote ɗanyen man fetur, kuma za a yi wannan cinikayya ne ta hanyar naira. Wannan yana nufin daga yanzu tashin dala ba zai shafi man fetur ba, tunda a nan za a tace a sayar, babu buƙatar tallafi watan subsidy. Daga yanzu an riga an yi maganin wannan matsalar. A maimakon zanga-zanga, mu ƙara haƙuri kaɗan kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya roƙe mu. Sauƙin da muke nema yana nan zuwa, insha Allahu. An yi ƙarin albashi, an buɗe boda na tsawon wata 5, sannan an bai wa Dangote dama ya samar da mai arha. Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai watsi da koke-kokenmu ba. Wannan nasarar daga Allah take. Idan muka gode masa sai ya ƙara mana. Zanga-zanga ba ta haifar da ɗa mai ido. Mu kula, mu nesanta kanmu.